Assalamu alaikum, barka da zuwa jikan manzo YouTube channel. Muna fatan za ku yi mana subscribing, ku yi mana liking, sannan ku yi sharing din videos din da muke dorawa domin samun karfin gwiwa. A yau muna dauke da yadda zaka hada maganin Basir Mai Tsiro wanda yake addaban mutane, wasu har yanayin sanadiyar rasa rayukansu. Zaka nemi waɗannan abubuwan guda 4: garin bagaruwa, kanwa, gishiri da tafarnuwa. Zaka samu bagaruwa cokali 3 garinta, sai kanwa cokali 2, sai gishiri cokali 1, sai ɗanyar tafarnuwa ita ma guda 1. Za a zuba ruwa daidai gwargwado a tafasa su. Sai a zuba a robar wanka, ma'ana mai ɗan faɗi wadda za a iya tsuguna a ciki. Mai larurar zai zauna ya rika yunkuri kamar zai yi bayan gida. Bayan an gama sai a nemi man na'ana'a, man tafarnuwa da kuma man habbatu sauda. A haɗe waɗannan man guda 3 wuri ɗaya, a saka tafarnuwa a soya su. Sai a samu 'yar auduga 'yar kaɗan a rika dangwala ana sawa a dubura in za a kwanta bacci. Insha Allahu ba da daɗewa ba zai ƙone. To da fatan Allah ya bamu lafiya, da fatan za ku mana subscribing a wannan channel namu. Mun gode. Sai an jima kuma.